Karki bar na arana ya hidayat, karki guje ni, ki yi mini uzuri tunda sanki ya shiga raina hidaya. Kuma shi ne ya yi silar da na tsinduma kan hanya ta damuwa. Zan so ku biyo ni domin kusan labari na da karuwa. So ba a samu da sauki jama'a, sai ku yi ta bibiya. Sai na ga kyakkyawar budurwa mai surar yan Ethiopia. Na dawo karfe 3 ina duba a wani gida take, sai na gano ashe makotanmu nan suka zo dama biki ake. Na tambayi labarinta sai aka ce min da rigima kake. Sunanta Hidaya, babanta famsek ne ya tara duniya. Da bodyguard suka zo ita dai suke jira, kuma ni kaunar ta ta mamaye ruhi na ta ta'azzara. Sai na kwana a kofar gidan domin inganta ina ta bibiya. Saken ya zanyi ina ta nazari, kwastoma na yana waya yana faɗin ni kai nake jira. Da na karɓo motar sai na dawo unguwar mu ina jira. Sai na yanke hukunci na kaɗe ta da mota zai fiye mini. Ta tunzura ni in je ko kuma in bari. Nawa motar ki na tunkari Hidaya mai kyakkyawan diri. Na make wacce raina yake so, kauna ce ta jamini.
dan uwanta suna cewa a kama ni wasu na ta suka. Hidaya ta kama kuka bodyguard din da suna ta duka. Sai ta ce shi nayi mafarki da shi kan wata ki gano haka.